kagi kowa rabbani. Rabbi sarkin iko mulki na ka bashi da sabani. Kai ne kayo ummi na abbana da har ma kaina ni. Kai kai mini komai in ba kai ba za ni komai ba. Ba zai yi ni na wuce ba ban buga tambari na ma'aiki ba. Da hali ban kona baki na ba yaƙi ya furta ba. Alai na sa da sahabbai har ulama uba zan binne ba. Tunda na riƙe annabi har abada ba za ni ji haushi ba. Fara bayanai domin yau fa babbar rana ce. Na riga kuma dadi na duba hakika kun dace. Auren da kun kai tabbas shi a gare ko babbar baiwa ce baitin. A yanzu na fara baki na ba za ya rufewa ba. Kai taro kowa na ga yau fa yana murna. Shamsu ya muye sai kuma murna ta a tare da baiti na. Yau ne biki na aboki baitoci da hannu na zazzana. Yau kowa ya more aini ma bana gina more ba. So a guri na ku kai ango da kai da amaryarka. Dan hakika Fatima tun jiya na ga ta zama matarka. Zan yi ma bulala in ka bari idan ta yayo kuka. Ka san halina tuntuni in na faɗa ba za ni yi wasa ba. Na zamo alƙali guna ku kun gani zan yi shari'a. Rayuwar aure kuwa na yi kula cikinta akwai ɗa'a. Zan yi roƙon Allah rabbi ya ba ku kyakkyawar zuri'a. Rabbana maka roƙa kunya ce ba za mu ji samsam ba. Amarya zan yi nasiha kunne na kikin jiki saurara. Shi zaman gana aure ba raini cikin sakiyo lura. Fannin masayar zance ku yi nazari idan za ku yi fira. Kun zamo taurari wanda ido ba yaƙi ya kalla ba. Yaye na ji biyayen ango ne. Ka rike girma na kadan nima da kai na shaida ne. Usman duniya shi kuwa in na kira shi kun ga aboki ne. Shi ko bibi ne sha in na kira ba za ya ƙi amsa ba. Baba Isuhu shi ma tilas yau ma in gaida ka. Baba Abdulkarim
Sabiru shi ma tilas na zo in gaida ka. Baba Sabiru shi ma yau na zo, a yau zan gaida ka. Sai iyaye mata tilas yau ni in gaida su. Inna Maimuna ke ma tilas yau ni sai in gaida ki. Inna Nana ke ma tilas yau ina yaba halinki. Anti Habiba ke ma tilas yau na zo in gaida ki. Anti Rahama na ce wai ni ba zan miki baiti ba. Hajiya Zainabu ke ma dole ne in gaida ki. Mama ango ma ke ma yau dole na gaida ki. Mama Hajara mama na ce, sannan kuma mai baiwa ce. Dadi ya zama ango. Momi Aisha ke ma tilas yau na zo in gaida ki. Sai yan ango kuma dole ne in gaida ku. Ya haya ɗan ƙana shi ma dole ne in gaida shi. Manyan yayye sun murna, Alhaji Shehu ya murna, Alhaji Muhammadu ya murna, Alhaji Kabiru ya murna. Yayye mata zan sanya, Hajji Hauwa ce murna, ce ga Rahama ce murna, Zunaira Kano ma ce murna. Kannan ango zan sanya, Fitausi tana murna, Mustapha ma ya murna, ga Hamza yana murna, ga Nadimu ya murna, ga Yasir ya murna, ga Safiya ma ce murna, ga Musa ya murna, ga kuma Babba yana murna, Salmani yana murna, na ga Amira tana murna, Abu Zaidi ya murna, sai ga Zinatu ta murna, ta murna, Ahmed Tijani ya murna. Abokan ango tilas ne in gaishe su. Wandan mani ya murna, Suleiman masoyi murna, Ibrahim yayo murna, Isma'ila yayo murna, Ibrahim yayo murna, Kuci yayo murna, da Hamisu yayo murna, da Sabe yayo murna, Dan Gishiri ma ya murna, Ulla Masta na murna, Aminu Jalulu na murna, Mahabi ma ya murna, Rahim Cibi ya murna, sai yan Rimu suna murna, Yaya Salahu ya murna, ga Usman ma ya murna, Abdullahi yana murna, ga Ismail ya murna, sannan kuma matansu na ga Maryam ta murna, Aisha ke ma ki murna, Sumayya tana murna, na ga Amina ta murna, dangin amarya sun murna, lalle sun murna, mahaifin amarya ya murna, sannan yayo addu'a ya muku fatan alkhairi. Alhaji Sahani ya murna, mahaifin amarya kenan, nagartacce kuma sannan mama na amarya na ce sannan ki. Wato Hajiya Nana yau ne rar auren yarki, tilas ni in gaishe ki. Iyayen amarya sun murna, baban gida murna, baban yama murna, baba Oka ma ya murna, baba Kuci yana murna, baba Aminu ya murna, baba Bello yana murna, sai baba Kila ya murna, baba Mustapha ya murna, baba Bashir ma ya murna, baba Ibrahim ya murna, baba Salbilu ya murna, baba Sanusi ya murna, baba Sani yana murna. Iyaye mata zan sanya, Anti Aisha ce murna, ga Anti Zima ce murna, Anti Zainabu ce murna, Anti Diyara tana murna, Anti Fati ce murna, Anti Raikiya ma ce murna, Anti Salbiya ce murna, Maman Jidda tana murna, kawayen amarya zan sanya, Khadija tana murna, ga Hauwa'u tana murna, ga Zainabu ce murna, ga Amina ce murna, ga Zahra'u tana murna, Anti na amarya sun murna, Anti Bilkisu ce murna, Anti Fati ce murna, na Anti Ummi ce murna, Anti Kano ta yo murna, Anti Chuga ce murna, ga Anti Zainab ce murna, wannan amarya zan sanya, su masa hali ya murna, Aliyu ma ya yo murna, sai ga Sholi tana murna, kafin
Firdausu tana murna, naga Khadija tana murna, naga Sarki yayo murna, sai ga Zainab ce murna, ga kuma Umar na murna, naga Amina ce murna, Muhammad Auta ya murna, tabbas ya murna, kowa na sa sunan shi ne masa fatan alheri. Aje baitoci domin yanzu zane ban kwana, kuma sai wata rana ni na san kwarai ma na sannin ka angon fati MOSA ina maka ban kwana sannin ki autar mata da biki shi ya ba zai mutu ba. Sama mata yau rana ta auren yan gata fati amaryar dadi AYS haɗi na ku daidai shawara ku rike tashi aure iba